Yanzu aka samu wani labari mai ban takaici a yayin da matan shugaban kasar Najeriya Remi Tinubu ta fito ta gaya ma 'yan Najeriya cewa su kama sana'an siyar da kosai da gasa masara da yin kulkuli domin tsayuwa da kafafunsu kasancewan babu aikin yi. Ita dai matan shugaban kasa wato Remi Tinubu ta fito ta bayyana hakan ne a kafafen sada zumunta a yayin da take gabatar da wani bayanai a wani babban taro wanda aka gudanar. Ta fito ta bayyana cewa a halin da ake ciki na kasa Najeriya ya kamata a ce 'yan kasa Najeriya sun tsaya da kafafunsu. Ta ce soya kosai da gasa masara da yin kulkuli wannan sana'a ne wanda baya bukatan kuɗi sosai, domin haka tana ba ma 'yan Najeriya shawaran cewa kowa ya je ya samu ɗaya daga cikin waɗannan sana'o'i ya fara yi. Sai dai wannan maganan bai yi daidai da hankalin 'yan Najeriya ba, kasancewar maganan da ta faɗa nan ya tada ma 'yan Najeriya hankali har ya sa waɗansu suke yin martani wanda ma kusan bai dace ba. Wasu suka ce har in dai za su fara wannan sana'a na siyar da kosai to tabbas sai sun ga Sheyi Tinubu wato yaronta kenan shi ma sun ganshi yana gasa masara, ko sun ganshi yana tallan kulkuli, ko sun ganshi shi ma yana wato soya kosai kafin su wato fara wannan sana'a. Wasu ma a bakake maganganun da wasu suka gaya mata sun ce in dai tana son haka to sai dai kasance ita ma su ganta tana wato tana soya kosai, ko kuma ita ma a ganta tana gasa masara kafin su ma sai su fara. Wannan maganganu ne ya fito daga bakin 'yan Najeriya wanda abubuwan bai musu daɗi ba, ganin cewa a matsayinta na matar shugaban ƙasar Najeriya kuma maman 'yan Najeriya gabaki ɗaya ya kamata a ce ta fito da hanyoyi da yawa wanda dai kasance 'yan Najeriya za su amfana, za su samu aikin yi, amma ba wai ta fito ta ce ma 'yan Najeriya su zo su fara wato sana'ar siyar da kosai da gasa masara da kuma wato ainihin yin kulkuli ba. Shin kuna ganin cewa in ma za ku fara wannan sana'a da soya kosai da gasa masara da yin kulkuli, a matsayinka na dan Najeriya, a matsayinki na 'yan Najeriya, wanne ne daga ciki zaki dauka ki yi? Shin daki soya kosai ne, ko daki gasa masara, ko kuma daki siyar da kulkuli? Menene ra'ayinku?